Mr. President barka ne. Barka kai. Mr. President bashin nawa ka ciwo Najeriya? Tiriliyan 1.5. Na ciki ko na waje? Na waje. In an haɗa da na ciki ya zama nawa kenan? Ya kama wajen tiriliyan 2. Wannan cin bashin baya nuni da cewa Najeriya matsiyaciyar ƙasa ce? Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. A Najeriya ta ina aka fi talauci? A arewa maso gabas. Mr. President me yasa ba za a ba masu ilimi aiki ba? Ko sun yi makaranta ko ba su yi ba, babu aiki ne. Mr. President ka ce ba aiki, to me matasa za su yi? Su yi sana'a. Kamar wata sana'a kenan? Kuma ga noma. Mr. President a Afirka matasa ba kamar ɗanka a masu kuɗi. Sai an jima.